أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أقوالكم أو بيوت أقوالكم أو بيوت كالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يا رمضان ينأتي وعشاء شدة غوات رمضان إجرانا دبوت لا يدري حدود 40 دبي. Yana cewa watan hudu 28 ga watan hudu shekara ta 2021. Aminu Bakano shine kuma yau da farko. Allah shi taimake mu da taimakon sa. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu yi mai kyau mu samu mai kyau don albarkan Qur'ani. Yayi mana albarka ya ma ƴaƴan mu albarka ya ma kasan mu albarka. Wa'annan yan ta'adda Allah shi mana maganin su don albarkan wannan wata don albarkan Qur'ani. Da masu goyon bayan su na cikin gida da waje da na can nesa Allah ya karya su don albarkan Qur'ani. Allah ya wargaza su ya jefa fitina tsakanin su don albarkan Qur'ani. Allahu yace game da zuwa filin daga laysa alal a'ma harajin makaho bai zuwa filin daga bai da laifi yayi zaman sa a gida kawai ya ci makantar sa yayi zaman sa kawai abin sa lalurar da ta same shi Allah shi yayi wala alal a'raji harajin gurgu ma bai zuwa filin daga shi yasa ka gangan je soja ake tantancewa a tsallake katanga a tsallake igiya a tsallake ruwa ai tsallan kwado a shiga fadama ai wane ne don kar a koro ka barka baya yawwa wala alal marid mara lafiya ma bashi da laifi bisa in bai samu zuwa filin daga ba wala ala anfusikum kuma babu laifi bisa kanku ku hadu wurin cin abinci an ta'kulu ku ci abinci a hadu ga baki daya anguwa kuma anguwa mallam ibrahim ce duka da almajira a hadu ai da'ira a sa abincin wannan a cinye a sa wannan a cinye in an yi miya mara kyau ma duk hannu za ta sanye shi da mai kyau ma za ta gyara kuma za a yi zumunci in ba ga wani ba za ce ina wani an ta'kulu ku ci abinci min buyutikum daga cikin gidajenku aw buyutu abaiku in kuje cin abinci ko a gidan babanka ka zo da mutane an zo gidan iyaye maza a hadu a ci abinci baki daya babu laifi aw buyutu ummatukum ka je gidan kawunanka gidan mahaifiyarka in an kawo abinci ka zauna ku ci kawai gidan uwarka ce ku ci lafiya aw buyutu ikhwanukum ko gidan ƴan uwanku maza je wanka ko kaninka in an kawo abinci ba wani abin nan ku sa hannu ku hadu ku ci abinci aw buyutu akhawatukum gidan yarka uwanku ɗaya ne ko ubanku ɗaya ne ko wane ne ɗaya ayyakka ce ko kanuwarka ce in an zara ci haba gidan su dukkan zauna ka sai abinci ka san da dare maka aw buyutu a amamikum gidan faffa
wan uba ko kanin uba in an je gidanka sai a zuwa maka abinci Allah mai bayani au buyutu amma tukun yar babanka ko kanuwar babanka goggonka in an je gidan a zuba muku abinci ku ci kawai da Allah au buyutu hawalikun kawune ankul gidan ankul da yayi a zuba abinci in yana da ya maka aure a Qur'ani manya au buyutu khalatikun ko gidan kanuwar uwa ko yar uwa a ci abinci au ma malaktum mafatihahum ko guest house din ku wanda kuka mallaki mukullan gidan in an zuba abinci ku zauna ku ci au sadiqikum ko abokananku kazo gidan abokin kamalan Ibrahim baya nan a zuba ma abinci ka ci laysa alaykum junahum babu laifi wurin cin abinci ba an ta'kulu jami'a a hada kwano daya duk kusa hannu au ashtatan ko ayi faranti kowa da farantin sa baba ture ne yazo da shi Qur'ani ne yazo da shi kowa yazo ya dibi nashi kawai ka koma gefe ana salama da kalam fa iza dakaltum buyutan idan kun shiga dakunna na gidajenku fa sallimu ala anfusikum zaka shiga dakin ka ne kai kare dakin ka ne kace assalamu alaikum ba wai dakin ka ne ka shiga tunkun tunkun ba kaman tunku fa sallimu ku sallama ala anfusikum ai tayyatan gaisuwa ne min indillahi daga wurin Allah kai sallama mubarakatan mai albarka tayyiba mai dadi mai kyau mai tsafta zaka shiga dakin ka kana bude mallam Ibrahim tace assalamu alaikum wani yace waye a wurin kace Allah ne yace ayi zabo kadalik haka ne yubayyinu Allahu lakum alayat Allah ne yake bayyana muku dokoki la allakum wa taqila taqiluna zaku hankalta me kace motif innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhabu hatta yalta'zinu innalladhina yalta'zinuna ka'ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza sta'zanuka libu'd janihim baban liman ji'ta minhum wa zagamir lahum allah innallaha ghafurur rahim innama kadai almu'minuna masu imani suwaye allazina amanu billahi wa inda suka yadda da allah mu yadda da allah mu yadda da allah mu yadda da allah mu aminta da allah wa rasulihi da annabi muhammad wa idza kanu in sun kasance ma'ahu tare da annabi ma'ahu tare da annabi ma'ahu tare da malamin sa ma'ahu tare da annabi ala amrin bisa wani al'amari jami'in hadaddan al'amari lan ya sabu ba za su tafi ba hatta ya sta'zimu sai sun nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi ina son je wuri kaza kai muna da bukatar ka kakka je ko ina in wani yazo ce ya rasulullahi je ceto je kakai wa ya fi daraja ba haka kuna ta da malamin ka sai ina adila ce za fa mun gashi kaman nan fa amma ya tafi bai samu permission ne wa idza kanu ma sun kasance tare da annabi ala amrin bisa wani al'amari jami'in hadaddan al'amari lan ya sabu ba sa tafiya ko ina hatta yasta'zinu sai sun nemi izini kana zaune da mahaifinka kawai sai ka tashi ka tafi ina dan talla aka ce ai aban nan kai inna lillahi wa inna ai kana da dawa baban na son je wuri kaza ko da wani aike to kai dai kakai nisa ina za ka nan ne to ka dawo yanzu ka ji addinin mu amma haka kawai sai kada rigar sa nace ina da azabe to ba wanda sai inda yi dan an jawo bala'i a nemi uban sa Allah ya ce ya rasulullah innal ladzina lillahi wa inda yasta'zinunaka masu zuwa su nemi izinin kan nan kana jin karatun kuwa innal ladzina lillahi wa inda yasta'zinunaka masu neman izinin kan nan ulaika wa'ancan allazina sune yu'minuna billahi sune suka yi imani da Allah wa rasuli da manzonsa ashe masu tashin nan kawai ba su yarda da Allah da manzonsa ashe dan nan da yake zuwa ce zan je wuri kaza to wannan da ya isa dan kirki shi wanda sai da ya je sai ya ce wa baka hakuri da Allah yanzu ma muna lakwaja lake fa idza sta'azanuka idan suka nemi izininka ya rasulullah
لبعض شأنهم تكن لمرن شأنهم سنجب الزجاجي فأذن توكي إذني لمن شئت قوان دكا داما منهم دكا تكنسو كما إن كاموسي إذنن واتغفر لهم الله كنما موسي غافر الله Allah ke tabiya zaka je lafa da kai ka zo to Allah ya kai ka lafiya Allah ya tsare duk abin da kake tsoro Allah ya dauke Allah ya da mana da kai lafiya abin da aka je nema Allah ya tabbatar mu ma annabi salati ai kaga an tafi lafiya amma wannan ce a san mako muka yi baba dabai shi yasa kawai baka jini baka haƙuri kaga baba dabai sai ce to a Qur'ani mai tarbiyantar inna Allah haqiqa Allah gafuru mai yawan gafara ne rahimu mai jin kai ya gafuru kaji ba ya Allahu ya gafuru ya rahimu kaji sunaye uku ya Allahu ya gafuru ya rahimu kaji na barka lafiya mu la dajalu du'a ratul bainakum ka du'a ibadukum ba'dhu قد يعلم الله الذين يتزللون منكم لواضا بل يعذر الذين يخالفون عن أمري أو تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم يتي لا تجعلوا كد كسنيا du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da ne du'a ka kira manzon Allah ayyadillah aba ko tijin ka na boko ne kana ce oga oh ai raina shi kai balle manzon Allah du'a kazo ya rasulullah ah to kai ba mumini ba la taj'alu kar ku sanya du'a ar-rasul kiran annabi bainakum tsakaninku ka du'a ibadukum kaman da kuke kiran shashin ku ba lan ga shashi kar ku yi haka to ko malamin ka ne kazo kana malam uzaidi malam uzaidi ah to ai ready ne wannan Allah ne ya ce haka ai Allah ne baka ji ya ce shi Allah ya ce wala tazhar bi salatika wala tuhafir biha an zaka kira Allah ma ya Allah ya Allah amma Allah ake wa haka din gurin ba ma manzon Allah ba ai shi addinin tun ranan da aka bar Qur'ani aka bar addini aka kama addila kati alamullahu Allah yana sanin kaji wannan a fadan annabi alladina wa'anda hausa suka yi sata yatasalluna suke sulalewa kaji ba hauke yatasalluna suke sulalewa na'am annabi na zauna a fada sai wani ya sulale tsul ya tafi liwazan ya fake karma annabi ya ganshi kar su ido biyu da annabi aiko a to aiko gardawan haka a kiran taro a wajen malamin sai ya leka malamin na china ta tilawa sai zane tufafin sa ce ka san ya cika aika ne ya gani aika na zai yatasalluna kaji ba hausa ina suna sulalewa minkun daga cikin ku liwazan su fake فليحذر الذين يخالفون سكيي سكيي الذين وعند يخالفون سكيي سابوا عن امره وامرنن النبي ان تصيبهم فتنه وتا فتنه ذات ساميسو او يصيبهم كو ساميسو عذاب عذاب عليهم يردلي ان كسابا ما مالمنك كسابا ما ابانك كسابا ما النبي باك ده مسوكي سي وتا جهنم الا ان لله ما في السماوات والارض قد يعلم ما ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم inna lallai lillahi mallaka ma fi samawati abinda ke cikin samai wal arlin da kasa na Allah ne mu nemi arziki a wurin Allah mu nemi gafara a wurin Allah qad ya'lamu Allah qad ya'lamu Allah yana sanin ma antum alai wannan hali da muke ciki yanzu Allah ya sani qad haqiqa ya'lamu Allah yana sanin ma antum abinda ku alaihin kuke kai duk abinda muke kan nan Allah ya sani Allah kai gaggawan ka mana taimakon ka ويوم الله يسمع أنهم يرجعون ذا أجيو دكو إليه يرجعون ذا أجيو دسو إليه زوا قال فينبئهم الله زي باسنا باري بما عملوا أبن دسو كعيكة الله يسا يوم قام سامو الهيل والله الله بكل شيء بسدوكم كومي عليهم يوان سني نكا غفرتا منا يا غفور بسم الله الرحمن الرحيم سنو دا يندم تبارك الذي نزل البرقان على
للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك بالملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا Allah shi albarka ya kara lafiya akwai wani dan uwanmu ma daga Ghana abokin malam Sula Adudu mai suna malam Ahmad bashi da lafiya Allah shi bashi lafiya da abinda lafiya zai ci da zama lafiya su uku suke tafiya Allah ya bada lafiya da zama lafiya da abinda lafiya za ta ci yace suratul furqan suran da ke rabe ƙarya da gaskiya bismillah da sunan Allah buwaye gagara misali Ar-Rahman mai rahamar duniya da ta lahira mai jinkan mu'minai tabaraka albarka ya yadu da yawa nawa na allazi wadda nazzala al-furqana wanda ya saukar da abin da ke nuna alheri yake nuna sharri ka guje masa ya saukar da al-qur'ani ala abdihi bisa bawansa annabi muhammad don annabi muhammad ya zama mai liyakuna muhammad liyakuna abduhu don bawansa ya kasance lil alamin a duniya naziran shine mai gargadi ai annabi mai gargadi ne allazi wanda ko yake ya turo gargadin allazi wanda lahu mulku samawati wanda yake da mallakan samai bakwai wal ardin da kasa walam yattakiz allah bai riki waladan da ba allah bai da da sai rago walam yakul lahu sharikun allah bai da abokin tarayya fil mulki cikin mulkin sa kai wa khalaqa allah ya halici kullu shay'in dukkan komai faqaddarahu ya kaddara masa inda zai taka ranan da inda zai taka ya kare ba zai sake taka wani wuri ba ranan inda zai ga wanda zai gani ranan ta kare babu shi shikenan faqaddarahu ya kaddara ma bawa takdirin abin kaddarawa inda zai zagaya daga min duni alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا واتخذوا السلك ونهوج ونقاطا بنزا من دونه كما بايم ميدوكا ali hatan wai shine mai musu tsari wai ma ba za su karbi magana ba sai a wajen wani halitta ba Allah ba waɗanda suke karban halittan dokoki a wurin su Allah yake la yakhluquna shay'an basu halitta komai waɗannan da suke karban doka a wurin su yakhluquna halittan su ake yi omodibo wattakazu sun riki wani shay'an sama min dunihi koma bayan Allah alihatam mai kafa musu doka yace wane yace kuma waɗannan da ake riko da su la yakhluquna shay'an basu halitta komai wahum su kansu waɗannan da aka rika yakhluquna halittan su ake kaga ku an rike banza kenan wala yamlikuna ba su iya mallakawa wala yamlikuna ba su iya tunkudewa wala yamlikuna ba su iya jawowa li anfusihim bisa kawunan su su tunkude makansu barran cuta wala naf'an balle su jawo wa kansu alheri kai wala yamlikuna ba su mallaki mautan kashewa ba ba su mallaki mautan kashewa ba wala hayata ba su mallaki ma rayawa ba wala nushuran balle tayarwa kaga ko ka rike banza kenan mu subhanallah wa qala allazina kafaru in hadha illa ibqun mutara wa ana alayhi qawmun akaru Allah ka kudi da lafiya da tsawon kwana da abinda matanka ba ta so yace wa qala allazina kafaru arna sun ce in haza wannan alqur'ani illa ibn kilkira ne iftarahu annabi ne ya kirkiro shi ko da yake abin yayi tsawo
wa anahu alaihi sun taimake shi qaumun akharuna wasu jama'a ma daban sun zo sun aga zamai Allah ya jefa kan jawo wayannan sun zo da zulmin zalunci wa zuran da uban ƙarya وقالوا أزادير الأولين كتتبعا فهي تملى عليه بكرة وأصيلا كتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا وقالوا سنتي أسادير ربشة ربشة ندي إلنا آداوا دسمو داوا النبي بي أنغوا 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 ورنس وصوفي كمان حديثي كاسان شي حديثي داك جيرو كاريان سيأتي وانا يجو دك كاكانسا أيش فلدو يجو دك كاكانسا تواسن كاكان فلدو alaji wannan yace a yajo dabai yace yajo daga kakansa na uwa to wai san ta alaji haka aka bi aka shiryo ƙaryan Yusuf kawo yaji auren kakansa na takwas ina suka hadu haka aka yi hadisan aka shirya shine kake ji ake cewa haddasani harisu manomi an kai an abuwani an abiwani an abiwani an abiwani hawala sanad an haddathani saqil anwan anwan an abi hurayra radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ka haka dai ƙarya ubansu haka aka shiryo takaddun ƙaryar aka karantar da mu wa qalu suka ce a asadirul awwalina rubuce rubuce ne tatsuniyoyi ne na mutanen farko kai iktatabaha annabi ya tarbutawa fahiya tumla ana yin shifta alaihi akansa a ce ran nan ana zaune da uban masu rake sai shi nan ana zaune sai ga kakan mai rama ya iso da suka zauna can sai ga uban mai kuli suka hadu aka yi bayani mai tsawo bari a taka maka duk haka hadisan suke ba wani sanadi mai kirki suka ce an yi aikin rubutun ne ma buguratan wataran ayi da safe wa asilan wataran ayi da maraice Allah ya ce ƙarya ne kula bala wallazi ya'lamu sirra min samawati wal ard ya ya innahu kana ghafurar rahima an saukar da alqur'ani waye anzalahu wanda ya saukar da qur'ani allazi shine Allah ya'lamu sirra wanda ya san boye ke samawati duk abin da ke boye cikin asiri na sama Allah ya sani wal ardi da kasa Allah shi ya sauka da alqur'ani kuma ya tabbata shine innahu shi Allah kana tuni ya zame gafuran mai gafara rahim mai jin kai to akwai wani mai littafi mai gafara to in dai ba mai gafara kuma ya zama zancen banza kenan wa qalu ma li hadha ar-rasul yaqulu ta'ama wa yamshi bil atwaq لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا سكت ما لهذا الرسول ميسا موانشا منزو النبي محمد كينان دم بن مدينة دم بن مكة Allah shi biya Allah shi ya laje kiya manne wata nan dai yazo da zala na gaje karban wannan dala dala yawa dala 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 sadakan dala ya fi lada gaskiya yawa da wanda ya baka dala daya da wanda ya baka naira daya yaya ka gani atillahi me dala ya fi ku a gurin Allah dala dala Allah ya saka da alheri da lissafi Allah sako zaka daure ka sako da dala ai akwai su ba wai babu bane ai ni ban kai tafi na inda babu dala nan wani mara sadaka ya turo min sadaka sai nace yau kudi zan samu sai ga dala 100 Allah billahi dala alayhi Allah kaman daloli wa ma zalika ala llahi wani da yace ya za ya samu mun san yana da shi Allah duk kudi na hannun Allah duk kudin duniya yana hannun Allah ya baka ne ka kibin shi yawa kalle ni da kyau wa qalu suka ce ma li hadha ar-rasul me ya samu wannan annabi muhammadu kaji Allah ya ce ar-rasul yazo kiran sunayensa so biyar kadai amma ar-rasul din ya tabbatar maka da cewa shi dan sako ne inda ya ce wa ma muhammadu ya ce ma kana muhammadu ala muhammadin muhammadur rasulullahi wa mubashiran bi rasul ya timin ba abi ismuhu ahmadu ai biyar kenan o wana ahmadu na angonku ne biyar ne so da suka kirga hudun shi muhammadin ahmadin fa waye abdullahi ai sunan harafi hudu ne
Muhammad in kaza zaka samu min jaye da haƙarami da min jaye da dalhudu ne. Ahmadu zaka samu alhamza zaka samu haƙarami zaka samu min jaye dalhudu ne. Ado dai ne algata mana. Yawa ka riga kulawa da kyau kar su maka wayo. Wa qalu suka ce mali hadha ar-rasul me ya samu wancan manzon ya akulu da amma yake cin abinci. Su sanin su man annabawa ba sa cin abinci da waliyan da fara. Wayam shi kuma me yasa yake yawo fil aswaqi cikin kasuwan duk kasuwa ana haduwa da annabi fil aswaqi annabi na zuwa kasuwa annabi kasuwanci yake sosai ya saya saya kamar da dan kwa nake tafiya da gondo wuri wuri suka ci ah to laula me ya hana unzila asaukar ilaihi zuwa gare shi malakun wani malaika malaika ya rika bashi kudi subhanallah fa yakuna ma'ahu ma ya kashe malaikan tare da shi na zira in yana wa'azi malaikan tsaya kan sai ce ni ne kai in kaga malaika ba za ka amsa ba alaji kaga malaika alaji guso kaga malaika a ce ka karba kake karba sarka karba samaila da yazo wazin izala farko da yake fita an ganshi da kayan soja cika ake a wurin ana mamaki soja ne kuma in yazo wurin wazin sojojin rita daga gani kaga sojoji da sojoji sosai ake tafiya da shi kowa sai zo kallo yana jin wa'azi ga soja na wa'azi in ya kafirta ya kafirta kana so kai magana ma kuma sojojin tika tika ne farin gani yana da shi a wasai ne plato katakata suna tsaye kawai haka nan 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 haka ba uniform riga irin na gade ga rigan nan kawai kuma duk malamin da ya ganshi zai doshe shi domin arhani a ido dai nan digigi ne dan karami ne haka bai fi tsayin wannan ba kadan ya fi shi fadi ne kawai da malami ya zo ne kace to sai an zauna a tebur sai ya tafi tunda kaga ma lokacin ya gama da sarkin kwanta gora wancan kafin wannan malami ne a kasuwa ya bi shi suka kara yace a daga wannan daga garin nan kawai a daga shi domin ka ganshi tsir haka zaka yi saurin fada masa to sai ka fada sai ka ga akwai ziyar fa yawa sai akwai ziyar ga Hausansa ba miƙeƙe bane na Fulani jawwa to ka gani akwai alhama nan to sai ka fada sai ka ji karatun da kai bai kai baka yi ba to kaga sai ka mutsiya kuma zai fasara Qur'ani bai duba sharhi a kun ta je ke fasara da ka kawo sharhi sai ce ni ma zan iya yin wannan to ni ma wannan zan iya yi wani jahili ne wannan ni mu yi magana da kai kawai Qur'ani da Qur'ani to kaga harka ba za ta yi daidai ba kuma anan ba za ta yi daidai ba an tafi Allah ya sa an huta aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna tattabi'una illa rajulan masghura aw yulqa ilayhi kanzun ko Allah ya saukar da taska irin na mai ko na gas ko irin taska irin na gishiri ko na kanwa a ce gonan annabi ne shine kanzun shine fadama ai duk wannan abin da muke ci da na petrol da na waye ai daga tabo yake a shine min haka kala ko fi hali idukum wani vitor wani wane ne duk a tabo suke aw yulqa ilayka ilayhi kanzun ko a sauko masa da wani taska ka san taskan arziki daban take wannan ka je yau tukun ka samu daban ne yau sai ka fita ka samu a'a kana gida ma abin na ci gaba kanzun ke aw takunu lahu jannatun ko zama yana da wata gona ya'kulu minha wanda annabi gonan nan na dabino ko na inabi kullun a rika ci kai wa qala zalimun azalima suka ce kai da Allah kuma yana da gonan shine me in tantabiyuna ba kowa kuke bi ba illa rajulun wani mutum ne maskuran wanda aka janye mai hankali ba hankali gare shi ba kuma kuna bin wanda bai da hankali ne فضلوا بلا يتدعون سبيلا كيف ضربوا لك الأمثال سكي بغا مكا مثالي تبنزا فضلوا سمعتي فلا يستقيقون باسد إيكون سبيلا بن تيتن حنيا أي إن أنتي الله ياتي كوكا الله كوبكا الله بكاسا أكوي الله تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل
لك قصورا ما كذبوا بالساعة وأعددنا لمن كذب من ساعة سيرا الذين نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا تبارك اي ما البركوكينا الله يا يادو الله كيا دد شي اكن من الخير الذي وند ان شاء دا يا غداما الله نامو جعل لك دا يا سانيا مكا خيرن ابين دي الخير من كنزم بيد wannan taska بيد كومي ما من ذلك da haka abinda zai baka yafi alheri fiye da min jannatin gonan dake ta garimin tatiyal anhar wanda ƙorama ke gudana a ƙarƙashin shi duk abinda Allah ya ga dama zai baka waya ji Allah ka kusuran ya sanya maka katon gana ya cike da kuɗi ba abinda ya gagare Allah bal annabi Muhammadu rabu da su kaddabu bi sa'a sun ƙaryata lokaci ne ai duk wanda ya shigantaka akwai lokaci akwai tashin kiyama wa atadna mun shirya liman kaddaba wanda ya ƙaryata bi sa'ati tashin kiyama sa'iran akwai wuta mai kuna sa'iran wuta mai kuna Allah ya idza radum min maganin ba'id sami'u la tagayyuzan wa zafira ara gaba wa idza ulqu min makan مقرنين دعونا لك صبورا لا تدعوا اليوم صبورا وادعوا وادعوا صبورا كثيرا سنو بكر يتي وتر سئيرا الله يتألي مدجن كارنسا بلي غننسا يتي إذا رأتهم إنسون غنس izara atku min makanin bayin idan suka hango wutan daga wuri mai nisa sun hango shi shi ma ya hango su sami'u laha za su ji karar wutar taga yuzan yana tsagewa tsakanin wutan da wuta suna fada da junansu yana tsagewa wazafiran kuma yana wani irin murya siriri da babban murya Allah ya ce wa iza ulqu minha in aka jefa matsiyatan a cikin makiya alqur'ani za a jefa su ne makanan wani wuri zai yi kan mai kuncin gaske kuma muqarranina za a gwama su a daure su da auhuna lika wancananka zaka ji suna kiran su buran hallaka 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 Allah ya ce ina la ta da kulliyar wasu buran wahida yau din kar ku kira hallaka daya wanda utu buran ku kira hallaka kasirin mai yawa Allah shi muna ruwa haka wala azalika khairun am jannatul khuldi allati wa'ida al muttaqun nu amin in kana da lahum jazaa'an wa masira لهم بها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا أذلك وانت موت السئيرة خير شيء في إنوى خير شيء في الهيري خير شيء في الهلي أم جنة الخلد كو الجنة فامنة am jannatul khuldi ko aljannan famanin zama har abadan allati wacce ita aljannan har abadan wa idan muttaqun an alkawartaru masu tsare dokoki masu tsoron Allah kanat lahun ta kasance gare su jaza'an shi asakamako wa masiran shi ne magangara Allah ya mana haka lahun fiya cikin aljannan ma ya sha'una abinda suke bukata khalidina har abadan khalidina har abadan kana ala rabbika wa'adan wannan ya kasance bisa ubangijinka Muhammadu alkawari ne mas'ulan wanda Allah ya dora makansa wa yawma yajrum wa ma yabuduna min dunillahi ba yaqulu antum mujaddira wa yaqulu antum adallantum ibadi haula adallantum ibadi haula ya amhum dallu sabil wa yawma aqwala da za a ga abinda ba a so wasu kuma za su ga abinda suke so ya hashuruhum za a taro bayi wama ya'buduna min dunillahi wani ya dauko kawaidi wani ya dauko dalail wani ya dauko boka wani ya dauko san rai wani ya dauko kayan satarsa wani ya dauko gashi nan barkate yawma unin da hashuru za a taro su wani kuma za ka ganshi gashi ga alqur'ani san kalin sani sai wama ya'buduna da abinda suke bauta min dunillahi kuma bayan Allah fa yaqulu Allah sai Allah ya ce a
gumaka Buhari da Muslimu da Tirmidhi da Lata da Uzza da Manata da Urwa da Tauraru da Waye a antum kuni abalaltum ibadi kuka badda bayina haula'i wa antum a antum kuni abalaltum kuka badda ibadi bayina haula'i wa antum am kode kum su bayina ballu sabila su suka badda kansu da kansu Magana yung bagila na anna dadira min dunika min awliya Walajim madadahum wa aba'ahum Ajana dhuzikir wa kanu qawman bura Uni gausu gausu da shaykhun nai da masu Buhari da Muslimu da Tirmidhi da Uban Dauda adarantun ku kabar da ibadi bayina da ba'ad manyan gumaka haula'i wa'ancan bayi da yanzu ga su a daure amun ko dai su bayin ne bazzo sabila su ne da kansu suka bace suka bar hanya as-sabila al-islam as-sabila al-qur'an ko dai da kansu ne kawai tunda yazo duniya ba shi ba karatu neman kudi yake yi alu goma ka sai su ce subhanaka tarki ya tabbata gare ka ma kana bai kasance yan bage kamata lana a gare mu annabta kiza mu kanmu ma mu riki wani min dunuka kuma bayan ka ba mu riki wani ma ba kai ba bai dace da mu ba min auliya a masoya balle ma su mu ce su riki wasu walakin ka gansu matta ta hun kai ka je da su dadi sai ka ba su garari suka samu arziki ba ka ga wani ma sai a kore shi in yaron gidan ana ba ruwan fulawa yaron gidan sai ya sha fulawa sai kori wannan shi ba zai sha ruwan fulawa ba bayan kuma kubansa ruwan tabo ya sha da shi ya kawo shi da sannan ya zo garin nan matiyaci waye gidaje are ba zai sha ruwan fulawa ba dan iska wai ruwan fulawa ya ga gidan shi ya karfin sa shi bai ma ganin kowa sai karansa Allah ya ji to mu wannan lamari ai naka ne matta ta hun kai gaje da su dadi wa abahu da iyayensu hatta nasul qur'ana hatta nasul zikra an suka manta da alqur'ani ba ruwan kai kamantar da kai ne ka je da su dadi har ma hatta nasu zikira suka manta da alqur'ani Allah kana ji mu wa kanu sun katance kauman jama'a ne buran halaka ku da to ba ruwan fakar kazzabukum bagar kazzabukum bima taquluna bama tadhiuna sarban wala nasra umjade kai kace zaka iya bagar kazzabukum bima taquluna bama tadhiuna sarban bala tadhiuna sarban wala nasra ni dai lafiya na daram damuwa na kawai kai shi ya sani yawwa ba sai na ga maka matsiyaci shi ya sani yawwa amin hada kai baban gida yace fa kada kan zabu kun to kashi sun gare ta ku kun ce da ba su ne gausun ku su ne kaza kaza su ne jejon ku za su taimake ku to fa kada kan zabu kun kashi sun gare ta ku yanzu to yanzu sai yaya dai gausu yanzu sun gare ta ku bi ma ta kulluna game da abin da kuke fadi to gashi kuma yanzu fa mata sabiuna ba ku da ikon sarfan juyawa zuwa duniya wala nazarin ba ku da ikon mata makama kanku to yanzu ya za a yi to waman ya zalim minkum duk wanda ya cuci kansa daga cikin ku nizuku za mu dandana masa azaban azaba kabiran babba abin da ya kamata da ni da kai mu kama alqur'ani kafin rana ta fadi wa ma arzalna qablaka min almurzalin illa innahum illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din bitnatan atasbiru wa kana rabbuka basira ai me ya samu manzon mali hadar rasul ya kullu ta'ama wa yamshi fil aswaq ba san ce me hana annabi zai je kasuwa yana to in dai annabi ne zauna a gida mana kaji annabi ma na zuwa kasuwa annabi na da rufa a kasuwa yace wa ma arsalna ba mu aika ba qablaka gaban ka manzo minal mursalina yan aike irin ka illa face yan aiken
innahum suna farko la yakuluna da'ama suna cin miyan kuka suna shan miyan kuka suna shan kubewa suna cin duk komai da komai da masara da komai duk abin da ka ganshi anan nan kaje kasan Laraba akwai sai dai kalan yi maka daban-daban wayamshuna kuma suna tafiya fil aswaqi cikin kasuwanni kasuwanci suke kai ko da kaga malamin ka kasuwa kace lafiya mala kai ka dauke nan kai kudi o kai kala kuwai eh ba su ba ga wani mai gida na hadu da na Abuja za mu shiga office minister sai ta ma dan uwu lafiya na ta to ban gane lafiya wanda minister abinci za mu shiga na lokaci da dan su ta ta do ku kuna ta kai ma jahili ka zo nan balle ni annaba fa suna zuwa nan ai kasuwanci ne kwangila ko kafi ni ne minister zan je in gani ya ga babban kofar da ba shiga na doshiya kawai ce barka zuwa mallam na shiga ci muka dace ai ba fada bane ce to an ai fada ma meye so fada ma meye ai fada ma ba daga ba sai alkuru ba ka daji ka nema kawai ka daji ka nema amma an ka zauna haka kawai wallahi ba za ka samu ba in ka za iza waka ka ja iza kafa in ka je ka ja iza baka yawwa eh oku ne da ka ji ya ake ya duniyar yi ya fara alhaji sabo canji ya kokari ya lamari lafiya ci ina fa lafiya wa ma arsalna qablaka ba mu aiko kafin ka ba minal mursalina ma'aika illa fa ce innahum su la yakuluna ta'ama suna cin abinci malan zaka ci abinci ka ci abinci kawai wa yamshuna fil aswaqi suna yawo cikin kasuwa na sai da kaya ba yawon banza ba ba wai ka tsaya gaban rumfan ya kasuwa ba kai naka rumfan yawa ba wai ka zo ka ce ya kasuwan ya kaza da an ganka ma gobe sai a rufe wallahi rufe ta shi waja'alna ba'dukum mun sanya shashinku li ba'din ga shashi fitnatan ta zamo ta da zauna tsaye a tasbiruna masu wa'azi za ku yi hakuri ko ba za ku yi hakuri ba wa kana rabbuka ubangijinka ya zamo basiran yana ganin komai modi wa qala allazina la yarjuna liqa kace annan laula bila lainal malaikatu aw nara rabbana laqad dagabaru bi anbuzihim wa tawtuwan kabira bari mu baka wani labari mai dadi hasan mai kasa wannan dogon ba hade jin Allah ya fito da ni daga kurkuku duk masallacin nan ba mai ban 2000 daga kurkuku abinda zan ci ma babu ina da ni ranan juma'a sai ga wani Nuhu Sani Allah ya ji kanshi sai ya zo da wata kunshi tsofa tsumma ya nade wani bakatsinin tsumma ashe kudi ne ya nade tsumma ya nade sai zo dan Hassan da kasa ya jefar da shi sai ce Hassan ga kayana nan idan zan je yin alwala ni kuma da ganin duk na ganshi akwai 2000 na nace ma Nuhu yaya yace ai kai shuru ka san ba hakuri ne gare ni na ce ma'anu ya ce dai kai shuru muka irar da sallah yan ce to ya ce a shiga moto mu je gida kasuwanci ke muna shiga gida ya ce ina takardar filin kan nan da Jarme Hussein ya baka na ce yana nan na ce na banza ba ya ce to dauko ina daukowa sai ya ce to dauki zuman nan duk girman zuman kudin ka ne a ciki kawo takarda to da ban je na nema ba na samu ba dai dinga maka adadin kudin ba balle kaje Hassan ma bai san labarin kudin ba kuma kudin Hassan ya gadi ta ai kaje kai kasuwanci Hassan na gadin kudin amma la ya alabu shay'a billahi Allah jika ma nuku sani na Allah jika nuku sai nace ba za ka dibo nawo ba gashi da yace a na karbi nawa na kai gindin gado na ajiya mata nace ma Nuhu ne kawo ajiya ka san su ma matsiyatan sama ne idan suka san wannan haba bashin shekara 10 ma sai an tada shi sai da na kai banki sannan nazo ina bayani a sai ka ji kasuwanci alƙa kasuwanci ka je ka shiga ka nema ka je ka nema yawwa kana nema ana baka sadaka in an ki baka sadaka Allah ya tsire muku yawwa ina neman kana baka sadaka yawwa ai gaskiya ne na faɗa yace wa qalan allazina la yarjuna wa'anda ba sa tsoro ba sa rajin ba sa kaunan liqa'ana haduwa da mu sun ce laula me ya hana unzila asaukar alaina akan mu'al malaikatu malaiku annabin yazo yana wa'azi ga malaiku na ce tabbashi ne talle annabinku ne wannan shine annabinku
auna la rabbana ko Allah yazo da kanshi a gefe muna kallon Allah Allah na ce eh ni na turo shi ni na turo shi ku ya ga da shi Allah ya ce laqad istakbaru sun yi girman kai fi anfusihim cikin kawunan su wa ataw sun yi girman kai utuwan girman kai kabiran babba yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin kashaka wa yaquluna hijran ma'jura wa qadimna ila ma amilu min amalin baja'allahu haba'an mansura malaikata za su ga malaiku yawma unin da ya rauna malaikata za su ga malaiku labu shara ba farin ciki yawma izar ranar ji qur'ani sai ce lil mujrimina bai ce lil mu'minina ba ko ba gani karatun bane yace lil mujrimina kirminoni masu laifi ba lil mu'minina ba ashe bushra lil mu'minina ran nan yana nan bushra kumul yawm ah la bushra ba farin ciki yawma idan ran nan lil mujrimina ga masu laifi waya kuluna zaka ji masu laifi ran nan suna cewa hijran tsari mahjuran abin tsarewa suna cewa Allah tsare ka tsare mu Allah ina Allah ya ce wa qadimna na gabato ila ma amilu gaba abinda suka aikata wa qadimna na doso ila ma amilu abinda suka aikata min amalin na aiki faj'alnahu na maida aiki nasu habura mansuran abin daidaitawa na watsar da aiki ababul jannati yawma idin khairum mudaqarran wa atanu maqila jannati ma abota aljanna Allah ya azurta mu cikin dukkan mu nan da duk inda mu'mini yake a duniya yawma idhin rannan khairun shine mafi alherin mustaqarran matabbata kai wa ahsan shine mafi kyawun makilan baccin rana makilan baccin rana ka san da wadata sai ka je da rana kai bacci irin gumin nan da ake ba wutan lefa sai ka tada jan kai baccin ka kawai kace hajji zo kusa da ni a gani alai amma babu sai ka samu gindin kuka ka zauna billahi lalle yara su yi ta garan garan akan ka da ku kai za ku ci ubanku bayan wanda kake ciki ba waya Allah kuwa Allah kiya she mu ina jin kamar dibbo waya ma da jazaqu zamaa bil gamami wa nuzila al malaikatu tanzila al mulku yawma idhin lil haqqi rahman wa kana yawma al kafirin da tashaqqaqus samaa'u idza as-samaa'u shaqqat sama da ta tsage dilgamamin da giragizai wa nuzila al-mala'ikatu da asauka da mala'iku rannan tanzilan saukarwa al-mulku mulki power yawma idza rannan al-haqqu na gaskiya lirrahman ya tabbata ga mai tausayi Allah wa kana yawma wannan rana alal kafirin ga arne makin alqur'ani wannan unin asirin akwai tsanani mutu ya wa yawma ya'ubu zalimu ala yadai yaqulu ya laitani yaqulu ya laitani takawtu ma ar-rasul sabila tashaqqaqu as-samaa'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila al mulku yawma idhin al haqqu lir rahman wa kana yawman 'ala al kafirin asira wa yawma shine badalun wancan wa yawma ya'dhu al zalimu ranan da al zalimi zai ci jiyaka wa yawma ranan da ya'dhu al zalimi makin al qur'an zai ci zi ala yadayhi bisa hannunsa yaqulu zai ce ya laitani kaitona ittaqastu ma'ar rasuli sabila da ma ban riki wani kato na hada da manzon Allah ya zama man titi ranan ba da ma annabi kai na riki ba maliki ba shafi'i ba hanbali ba abu hanifa ba ai dare yayi ya walada naitani lam hadaka rabulanan qalila laqad adallani 'anil dhikri ba'da yajani wa kana shaytanu lil insani qabula wa yawma
kowannen da ya abdu zalimu azzalimi alkafiru alfasiku zai cizi bisa ya hannayensa yace ya kaiton sa ittaqas da ma bai rika tare da manzon Allah wani titi ba da annabi kada ya rike yace ya wailata ya kaito laitani kaito na lam attakil fulanin da ma ban riki wani ba kaji qur'ani fulanan da ban riki wani ba fulanan da ban riki wani ba da ban riki abu hanifa ba da auza'i da wane ne kalilan badadi ayya laqad aballani gashi ya wurban wani gausu ya baddani an zikir gabarin qur'ani laqad aballani an zikir gashi baddani yayi gabarin alqur'ani ba'da izja'ani bayan qur'anin ya taho mun wannan alahira yake wannan jawabi kuma a gaban marasa tausayi mala'iku laqad aballani an zikir ya baddani gabarin qur'ani inna nahnu nazzalna wa inna lahu ba'da izja'ani bayan ya taho mun Allah shi biya mala'iku ana wani aikowa da niyarsa yawwa mu ne mu Allah ke mu ke mu yace laqad aballani an zikir bayan ya baddani gabarin alquran ba'da izja'ani bayan ya taho mu yace wa kana shaytanu lalle shaydan shehin nan da na rika shaydan shehin nan lil insani ga mutum khazulan mai tabarwa ne inde ka riki wani ba alqurani ba ka riki wani kato ba annabi ba to shaydan ya badda kai wannan da ya badda kai sunan sa shehu mai batarwa wa qala ar-rasul ya rabbi inna qawmi dakabu hadha alqurana ma'jura wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wa kaba bi rabbika hadiyan wa nasira mu saurari wannan ayar da kyau mun saurari sauran ma da kyau mu ƙara sauraron wannan da kyau da kai na nesa da na kusa da ke na kusa da kai na nesa kai yanzu in ba a yadda da alqur'ani ba kai ta fushi kace ga abu a fili musamman sabo canje tare jama'a yana fada yana ja ya bar maganar canjin yana fada a annabi ma yayi iyayin sa wa qala ar-rasulu annabi muhammadu yace kaji hadisin manzon Allah wa qala ar-rasulu annabi muhammadu yace a ina muka ganshi isnadin shi jibrilu da ya kawo mana yace ya rabbi ya Allah na ya rabbi ya Allah inna qaumi jama'a na da ka aiko ni ittakhazu sulki hadha alqur'ana wannan abin karantawa mahajunan sun kaurace masa kun muhammadu na da kun ba jafai kun ba irti kun ba hadeja balle ka tana kajiba wa qala ar-rasul annabi ya ci ya rabbi ya allah inna qaumi jama'a na ittakhazu sulki hadha alqur'ana wannan alqur'ana kaji ga alif din shi ba alif lanja ye kan me ruwa ra al hamza alif nun guda hadha alqur'ana wannan abin karantawa mahjuran abin kaurcewa sun kaurace ma alqur'ani ba su ba alqur'ani tun annabi na da rai malam khalilu to sai ayi tayi malam ahmad ayi tayi malam yusuf ayi ta fama banda fada banda zagi ai abi karfin ka ina ruwan ka in yace bai yadda ba kai gaba in ya zo sai wani abu ne ka sayar mar kar ka kara mar ka ce ka cuce shi kul in ma da sassauci ya masa sassauci wa kazalik haka ne ja'alna mun sanya li kulli nabiyin dukkan annabi aduwan yana da maki minan duk wani malami yana da maki daga cikin masu laifi kana waji kace baka da maki ai duk wani mai laifi na jin haushin ka duk wani mai laifi na jin haushin ka ku da kuna cewa a bar kaza to yaya za ya bar abu duka yaya za ya bar abu duka li kulli nabi kowane annabi aduwan yana da abokan gaba amma fa ba minal mu'minina ba minal mujrimina masu laifi mai laifi na zai da waka kaga zai da masa rigar laifi waka fa bi rabbika ubangijinka ya isa hadiyan in dai mahadi ne Allah shine hadiyan Allah ne mai shirarwa wannan siran babu wani mai taimako kaman Allah yaya mallan aminu wa qala alladhina kafaru la nuzira alayya alquran wa qala alladhina kafaru la nuzila alayya
جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا masu shan kunu ne suke nema a taimake su da kudi su sai kofi alhaji sabo kaji masu shan kunu da ake kawo nan sadaka ba kofi a taimaka musu da sadaka su sai kofi hatila je ka zaga a sai kofi kuma kofin ma an ce kai kofi uku kake diba sai kada kofi uku azan ma da nina kofin ka bani ni da kai yawa dai makamu sai kofi wannan karatu nan zan tsaya gobe zaka tashi mu waqalar rasulu ya rabbi in Allah ya kai mu gobe sai mu yi shi غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي اغفر وارحمها انت خير الراحمين ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بايمانهم تجري من تحتهم الانهار في جنات النعيم دعواهم بها سبحانك اللهم ودعيتهم بها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين في سبيل الله